Wato shin akwai 'yan majalisa ko kuma ɗan majalisa wanda ya tsaya wa Donald Trump a wuya sama da Ilhan Umar? Ilhan Umar dai ta kasance 'yar asalin ƙasar Somaliya ce wadda take zama a majalisar dokoki na ƙasar Amurka, wanda tana sukar manufofin Donald Trump kama daga kan launi na baƙar fata da kuma musulunci da kuma mafiya yawancin hukunce-hukunce da Donald Trump yake aiwatarwa a ƙasarsa. Shi ma Donald Trump bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda yake sukar Ilhan Umar a ta ko'ina, inda a kwanan nan aka jiyo shi yana magana akan cewar Ilhan Umar fa 'yar ƙasar Somaliya ce, wadda Somaliya tana ɗaya daga cikin ƙasa mafi ƙasƙanci a duniya. Donald Trump, ka manta irin yadda gama Amurka da Somaliya ta kasance? Ka manta irin lokacin da kuka zo za ku ɗauki shugaban ƙasar Somaliya ne ko kuma shugaban tsaron Somaliya a wannan lokacin? Wanne irin gama akai? Kuma sojojinku nawa kuka rasa? Tun daga wannan lokacin kun sake kallon Somaliya? Don haka ɗan Somaliya ko ɗan Afirka ba abin rainawa ba ne. Menene ra'ayinku dangane da wannan?